mutumin da ba Annabi bane, amma ga sunansa cikin Alƙur'ani. Akwai wajen da wani ambace shi, ba Annabi bane, ba sarki bane, bawa ne, wanda ba Habashi, mai aikin kafinta. Amma duk da haka Allah ya ma shi alaƙa su games, wata sura ta Alƙur'ani da kira sunansa. Sunansa shi ne Kuma. An haifi Luqman a matsayin bawa a biyar. Ya aikin kafinta da kiwon babu, amma yana da labarin musamman. Hikima mai zurfi da nutsuwa wadda ta ba duk wanda ya sa shi mamaki. Sa'ad da wani sarki bar sinariya da babban matsayi, Luqman ne ya ce, girman daraja na dai yana wurin Allah ba cikin tasbihin duniya ba. Ya rayu cikin sarki yana cin bobi da tun da biyu. Duk da haka mutane suna zuwa wurinsa neman hikima. Allah ya adana da siya duk wani rikinsa ko ani har zuwa yau. Ya ce, ya ɗaya ba ta da kaɗa wani abu da Allah. Rufayar da sallah, kayan wani da abin da yake mai kyau. Na da abin da yake muna. Kai haƙuri a kan abin da ya same ka. Amma ka rage muryarka. Dalilin da mun lallawa bi munai da cikin sautuka shi da sautin sarki. Sa'ad da aka zambe shi ne da zama hikima, Kuma ya ce, na fi koyon darussa daga jahilai fiye da masu hikima. Na lura kura-kuran sannan na guje musu. Ya kuma ce, bibita yin shi wa kan magana, kamar bibita zinariya ne a kan azurfa. Sa'ad da mutane suka soki yadda yake hawa, sannan su zuci yadda yake tafiya, har ma suka soki yadda shi ɗansa suke yin akan sami. Izin tambaye shi, me ya kamata mu yi? Kuma ya ce, wa me ya za ka yi ba da taɓa faranta kowa rai ba. Da aka abu ta abu da yake daidai, sauran kuma fi wasa da Allah. Dokuman ba Annabi ba ne, wadan Allah ne wanda Allah ba shi hikima. Har yanzu miliyoyin mutane suna karanta domin misalin sefa. To wanda da zai koya da gare shi